haka nan kake manzon wallahi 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 haka nan kake dan Abdullahi haka nan kake baban Abdullahi haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace abinda zan yi da farko ban fasa ambatakka ya dace kai masu kuɗi da masu mulki kayo talaka ya dace kai da mana in mun kai noma mu hidda zakka ya dace abinda duk kake so shi kaka yi babu mai hanaka ya dace wanda ba ya saka cikin lamari mu ko za mu ce mai ya kauce haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace Allah ka yo salati dubu dubu wanda ba iyaka ya dace kai daɗi ka ƙara ƙari ga annabinka ya dace nabiyo hatimul anbiya kuma shugaban ma'aika ya dace wannan da shi ka zaɓa ka ɗauko ka aje shigonka ya dace wacce akwai irin ka rasulallah mu ko za mu ce mai ƙarya ce haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace inni yau yabon manzo ahlul baiti bambarin ku ya dace saboda an faɗa mini girman ku hada darajar ku ya dace wani matsayi ne kuka samu daga annabinku ya dace shi nabiyu ya muku gata ba wanda zai ɗara ku ya dace wacce ana ɗara ku wurin matsayi muku sai mu ce ya dai mance haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace inni yau yabon manzo Allah bambarin sahabbai ya dace saboda an faɗa mini su a rukun takubbai ya dace ba marowaci ciki kowane duk dukiyar shi zai bai ya dace wurin zama guda su da annabi ba a sa hijabai ya dace ba a sa hijabai alkawalin rabuwa ka cewa ya kwance haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace hadda shehunai na ɗariƙa su ma ina faɗin su ya dace irin su jiyali mai bagadaza dole na musa su ya dace irin su shehu tijjani na morocco wajibi faɗin su ya dace irin su shehu barhama na senegal kudan tsaya musa su ya dace irin su shehu usman na sakwato waye bai faɗe ko ba ya kauce haka nan kake manzon Allah mai yabon kashi kan ya dace kullum ina kiran ku abokai na ku zo mu rera bege ya dace don ba abin da za ka yi ga duniya da za shi kai ga bege ya dace don ba abin da za a kwatanta ko a ce kama da bege ya dace don babu mai kwatanta ma akuya shi ce kama da mage ya dace duk wanda ya kwatanta ma akuya da daki ce mai kura ce haka nan kake
taɓa ka. ya dace Ubangijinmu Allah shi ka kiyaye kashe tsare ka. ya dace Hadda kahirai makiyan Allah na gudun taɓa ka. ya dace Don da an taɓa ka hushin Allah nan da nan shi sauka. ya dace Cewa ana taɗinka Rasulullah magana ga hirar banza ce. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace Kai na kira salimul kalbi na biyar huda ma'aiki. ya dace Duk mai kiran ka baya shiga matsala a zuci har da baki. ya dace Keken ka na riga na sa kai Allah ka bani ɗauki. ya dace Ka taimaka ka tausaya ka agaza ka ban iri ma'aiki. ya dace Ige nike bukatai shi muka wada mai yabo hanna kafce. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace Mai safa da marwa mai zanzam garkuwan sahabbai. ya dace Duk wanda ya taɓe ka Muhammadu zai sha ruwan takubbai. ya dace In banda kai yawa Allah ya kira ya zo sama ya dubai. ya dace Ranar da ya kirai ka Muhammadu an ka shige hijabai. ya dace Wasu su ce mutum kake kama da su magana ga gatance. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace Shi sunna biyu ba shi da bambanci namiji shi da mace. ya dace Kowa ya so Muhammadu a zuciya shi dai shi ya amince. ya dace Sannan ya zan yabon manzon Allah ya zan abin kwatance. ya dace In kai haka a saka cikin aljanna mai diyan itace. ya dace Abinda duk kake so ka ce ka sha rabu ya amince ka dace. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace Shi ya ce haibarawa yaƙi ya sari kangararru. ya dace Nabiya shi ka ya moce a rana duk inda sun ka taru. ya dace Ga sahabihi mabiyanai ba sa gudun ta faru. ya dace Da sun ji ya kira babu mai tsayi nan da nan su taru. ya dace Ko kaga kahirai sun ja daga da sun gane shi sai kaga sun kauce. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace An yi maulidin manzo bana kuma mun ji an yi bara. ya dace An yi maulidin manzo zuru kuma an yi daura. ya dace An yi maulidin manzo Legas an yi kwanta gora. ya dace Kaka ja da mu magana hujja don ganin mu yara. ya dace Turar da mun ka zamna da mu da ku majinan kudu sai mun yace. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace Annabi mutum ne tabbas amma wa bai da tamka. ya dace Duk abin da Allah ya halitta na biyu ba irinka. ya dace Hakika annabawa da manzanni duk suna kasanka. ya dace Kowanensu ya zo ya yi bayani akan zuwanka. ya dace Duk wanda ya yi laifi ya yi tawassuli da kai annabi ya dace. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace Tuwa manzanni dukkaninsu su da annabawa. ya dace Shugabansu ne manzon Allah babu mai musawa. ya dace Inda rabbana ya kirai ya zo babu mai gwadawa. ya dace Kuma suna kira ga mutanen su kasiyo musawa. ya dace Duk wanda ya yi musu da zuwan manzo nan gare shi komi ya ɓaci. haka nan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace Nabiyu ya yi hira da taurari tun yana na goye. ya dace Ya isar da saƙo ga mu mabayyana da ma na ɓoye. ya dace Abinda duk ilahu ya ce ya yi shi ya kiyaye. ya dace Ya yi shekaru 63 ashe ana kidaye.
ya dace. Hakika mun wadata zuwan manzo, bakiya amince ya dace. Hakanan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace. Kauna dukkaninta ta umfana da annabina, ya dace. Nabiyo kai kaɗai ka zo ba da rabuwa ka zauna, ya dace. kai kaɗai ilahu ya ce baya kamar ka annabina, ya dace. kai ka amsu sallah dan Abdullahi dan Amina, ya dace. wanda duka sallah bai yi salati ga annabinmu ba ya kauce. Hakanan kake manzon Allah mai yaban kashi kam ya dace. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah, ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. da za ni farawa da sunan ka za ni farawa, rabu kai ka yardewa in yo yabon Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Allah ka yo salatinka wurin nabiyo sirrinka, kike kira a gane ka abi ka nabiyo sallallahu. Ka amincinka ka kara wurin nabiyonka, manzon da kai ba tamka Muhammadu Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Ahli baiti na saku don na jiyo hadisinku, hakika babu tamkakku ku aljinin Rasulullah. Yabo ina saku saboda ko ina son ku, duk wanda baya kamna ku baya ganin Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Kuma sahabu na sa su, Ubangiji yana son su, Allahu shi ya zaɓe su sun kasan sahiban Rasulullah. Sannan Musa da shehunai sun yi riko da sunnanai, abin ya taho ga kakannai, kanan mun kasar Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Da shehu shi ya naka, da Tijjani shehu shi kanka, da Usmanu mai kaka Muhammadu Rasulullah. Don ɗari ake sayan bargo, mai layya zai sayan rago, Usmanu ka zamo jigo na zuwa wurin Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Wakar tau ina sonta amma ban da ilimin yinta, Allah ka sa a tsara ta da ilimin ka don Rasulullah. Malam bara ka koya min, in yo kuri shi gyara min, kuma duk sahiya shi na ce min in yo yabon Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Allah shi amshi aikinka, Allah shi ƙara kare ka, Ubangiji ya ɗora ka bisa hanyar gidan Rasulullah. Mu koma a cikin ruwan bege, mu yi iyo mu daddage, sai kallo sama'u sai hange, wanda ya sani ibadullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Begin ka ba mu fasawa, suka ba ta samu dainawa,
waɗansu ni jina cewa ba a yabon rasulullah. Jirgi ba kai akai mashingi ba, kai kila ba su gane ba, banga inda rabu ya ce ba a yabon rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Ɗaukaka ba ta tada amin, ilmin ka ba shi ka da amin, in ka gani ka nuna amin, don Allah don rasulullah. In ba ka son rasulu ban son ka, duk kuɗinka duk mukaminka, kuma ko Zuljalali bai son ka, in ba ka son rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Ko kuɗi za ka ce da ni karfi, zan ce ba abinka na zafi, kullum ina tuma ina tafi, wurin maulidin rasulullah. Ita tutar yabo ku kyale ta, sahabatu sun yi ɗaukarta, sannan babu masu sukarta, sai masu ƙin rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Jirge an daɗe ana yi nai, magabatanmu ma suna yi nai, ka abu ma a sahabi nai, ya rera gaban rasulullah. Kun fahimci Hausa ta da yayyo yabon shi ta da ni na ji hadda ma kyauta da samun wurin rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Ima ubangiji ina roko, an na taho da ɗan koko, ka yarda na zo na kai sako ƙofar gidan rasulullah. Zo gida mu gaida shi, a ce da ni taho amshi, don mai yabon shi ba shi rashi, to ga arzikin rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Aljanna ne ka so kyauta, shi yasa na rera waƙata, da niyyar da masu amsa ta, albarkacin rasulullah. Kulbi matattarai ilimai, abun golo a ƙara mai, kuma komi ilahu ya yi mai, Muhammadun rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Rigin gaban barin yi nai, babanmu ma shi na yi nai, ko ranar da zai wa fati nai, yayo yabon rasulullah. Ya Allah ka haska kabri nai, kuma Allah ka nauya aiki nai, na lada cikin sikeli nai, don ɗaukakar rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Ana tuno da mamata, Ubangiji ya gafarta, ya kai rahama ga kabrinta, don ɗaukakar rasulullah. Jama'a na yi addu'a domin kowai jiya shi ce amin, kuma Allah shi ƙara buɗa amin, in yi ta yabon rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa rasulullah. Allah ka amshi aikina, kuma Allah ka ɓoye aibina, ka yaye dukan zunubana, don ɗaukakar rasulullah. Allah abokanin ganausa amin, saboda su ka taka amin,
duk inda zani na domin in yo yabon Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Abdullahi ga kanan guna sannan ga cika abokina, Bashari da Aminu sun zauna mun yi ta yabon Rasulullah. Abubakar Awalu kuna jina, ga ɗan Alhaji yana guna, ga Umaru abokina ya zo mai yabon Rasulullah. Allah ka ban mu nan tare, in Madina za muna mu zo tare, ko lahira muna tare mu zo har gaban Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Habibullah, Muhammadu Aminullah, al-Mustafa Rasulullah. Itatuwa kasan sami, dawa ka hidda karmami, in mun taru ba mu yin komi sai dai yabon Rasulullah. Ya shugaban ibadullah al-Mustafa Rasulullah. Sunan ya zani dakanta, baka ga zani ta ka burkinta, rabu duk wanda ya ji waka ta, kasa ya ƙara son Rasulullah. Assalamu alaikum, mun saurari bege daga almajirinku Alhajin Alhaji Rumbakin dan Shaɗi. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntube mu akan wannan namba 080 62 95 07 30. Wassalam.